wasu mas'alolin ma a da can malamai sun yi ta ƙoƙari su kame bakinsu daga maganganu a kansu, amma a yanzu sai ka samu yaro bai taka kara ya karya ba, ɗan tsugulutu da shi sai ka samu yana hawan ƙawara, ba ma akan malaman zamaninsa ba, amma akan malaman da suka gabata. Yana ƙoƙarin ya ce zai iya karawa da kowa, yana cika baki, yana cika, yana batsewa, yana amfani da wasu lafuzza wanda ba su dace ba. Na gode da wannan dama da aka bani da kuma wannan tambaya mai muhimmanci kwarai da gaske, musamman a wannan lokaci da muke rayuwa a cikin wannan yanayi na kafofin watsa labarai, musamman kafofin sadarwa na gaggawa da ake da su, wanda suka jawo abubuwa da yawa suka canza, musamman abin da ya shafi ilimi na addinin musulunci da karantar da shi da yada shi. Babu shakka ilimin addinin musulunci abu ne mai girma, domin abu ne wanda yake da alaka da Allah subhanahu wata'ala da annabinsa da littafinsa, waɗannan a gurin musulmi su ne mafi girman abin da mutum yake tunƙaho da shi, yake takama da shi a matsayinsa na musulmi. Babu shakka wannan abu yana da hatsarin gaske. A da an sani cewa duk wanda zai zo ya magana akan musulunci sai wanda ya karatu na gaske, kuma malamai suka ba da shaida akan cewa ya cancanta ya zauna ya karantar, ya cancanta a yi masa fatawa ya ansa. Imamu Malik na cewa bai fara ba da fatawa ba sai da aka samu malamai waɗanda suka ansa sunan malamai, kusan mutum 70 suka ba da shawara cewa yanzu ya dace ka fara karantarwa. To amma yanzu za ka samu ɗalibi ya fara karatu gaban malaminsa bai je ko ina ba, ko ya yi karatu irin wannan na zamani na takarda, wanda mun sani mu malamai ne a jami'a muna karantarwa, mun san cewa karatun na jami'a a yanzu yana da rauni kwarai da gaske, saboda abubuwan da ake bukata na karantarwa duk ba a da su, an ci baya a kowane fanni na ilimi. Sai ga yaro dan ya je jami'a ya samu takarda ta shaidar ko ya yi digiri ko ya masters, shikenan zai mai da kanshi a lokaci guda babban malami, kuma ba wata matsala da za ta zo ka ji bai kutsa a cikinta ba. Wasu matsalolin ma a da can malamai sun yi ta ƙoƙari su kame bakinsu daga maganganu a kansu, amma a yanzu sai ka samu yaro bai taka kara ya karya ba, ɗan tsugulutu da shi sai ka samu yana hawan ƙawara, ba ma akan malaman zamaninsa ba, amma akan malaman da suka gabata. Yana ƙoƙarin ya ce zai iya karawa da kowa, yana cika baki, yana cika, yana batsewa, yana amfani da wasu lafuzza wanda ba su dace ba. Shi ilimi na gaske tawalu'u yake sa mutum. Duk wanda yake da ilimi, inda iliminsa na gaskiya ne, to tawalu'u zaka ga ya sa masa. Zai rika rena kansa, zai rika kaskantar da kansa, zai rika dauka cewa har yanzu koyo yake. Imamu Shafi'i yana cewa kullama zittu ilman zadani ilmi ilman bi jahli. Duk sanda na ƙara ilimi na ƙara nuna min cewa ashe da ban san komai ba. Suna cewa ilimi teku ne, duk sanda kake shiga sanan lokacin kake ƙara gane zurfinsa. Saboda haka wanda yake baki bai shiga can ciki ba zai dauka iya zurfin ruwan kenan. Saboda haka sai kaga ya ta cika baki yana tunkaho. Duk mutumin da kaga yana cika baki a harkar ilimi, yana kalubale, yana cewa in an isa a zo ayi kaza da shi, to alama ce ta cewa bai je ko ina ilimi ba. Dan da yayi karatu na gaskiya, to tawali'u zai kara masa, kaskantar da kai zai kara masa. A da can magabata sai a zo ayi mutun tambaya, sai ce aje gunwa ne, shi ma ya ce a aje gunwa ne, kowa yana tsoron ya ansa tambayar. Saboda haka karshe sai ta dawo gun na farko wanda aka fara tambayar, sannan za a samu mai ansa ta. Sai ka samu cewa idan malamai guda biyu suna zaune a guri aka zo aka yi tambaya, kowa so yake ɗayan ya ɗauke ma ɗan uwansa. Saboda haka ba za ka ga wani yayi farat yana kokarin ya ga ya ansa ba, sabanin yadda yanzu abubuwa suke gudana. Ba kuma komai ya ja wannan ba illa karancin, na farko karancin ilimin, sannan kuma da karancin tsoron Allah, da kuma neman duniya da neman suna da neman shahara. Wani yana ganin cewa idan zai zo da wani bakon abu, ko zai zo ya yi magana akan wani da wani, ko ya faɗi sunan wasu mutane ya soke su, to zai sa a san shi, za a yi ta bibiyarsa da sauransu. Wannan abin shi ya lalata komai. Shi yasa muke jan hankali musamman ma ga 'yan al'umma cewa su daina ɗaukan ilimi daga kowane tarkace suka gani a cikin social media. Ba a ɗaukan ilimi a social media, ka ɗauki ilimi daga wanda ka sani. A da can suna cewa la ta'khudhul ilma illa man ta'rif. Kada ka ɗau ilimi sai daga bakin wanda ka san shi. Ka san shi malami ne, ya yi karatu a gaban malamai daban-daban,
to ɗauki iliminka daga wadan ilimin na addini ne. Saboda ka ɗauka daga kowane irin mutum ka gani yana magana yana cika baki ko ya yi wata shiga ya sa wasu kaya manya ya sa rauni ya abin nan ba shine alama ba. In aka kula da wannan aka kiyaye wannan to mutum zai zauna lafiya da addininsa kuma zai zauna lafiya cikin al'ummarsa. Ni ba na goyon bayan hukuma ta shiga cikin harkar addini ta ce za ta yi kane wajen cewa ta yi doka ga wanda ta yadda yi magana ga wanda ba ta yadda yi magana ba, saboda hukumomi kusan suna tafiya da siyasa ne. Kowace siyasa za ta zo da mutanenta. Idan wasu suka zo suka yadda da su wani da wani, wasu kuma in suka zo suna fada da su to za su ce su ba su cancanta ba, za su kwashe su yadda su kuma kwaso wasu. Saboda haka za a iya ƙara samun ma matsala don kaga da yadda harkar addini yake taka rawa cikin harkar siyasa. Saboda haka duk wanda suka yi wata jam'iyya ta samu mulki to ƙarshe su za su zama malaman jam'iyyar, waɗanda kuma ba su ba da ko gudunmawa ba ko ba a yi da su to za a iya fito da wata hanya ta amfani da irin wannan dokokin a ce su ba su cancanta ba. Su ma waɗancan in suka samu gwamnati su ma za su iya zuwa su yi amfani. Saboda haka ni ba na ganin ita addini, ni na fi ganin ƙungiyoyi manya-manya da ake da su, tunda kowaɗanne mutane suna da ƙungiyarsu da take tafiyar da abubuwansu. Saboda haka ita ƙungiyar ta tsaya ta ga ta sa wa 'ya'yanta linzami, ita kuma gwamnati tana da dokokinta. Duk wani abin da za ka yi ka iya tayar da hankali ko ka shiga haƙƙin wasu, gwamnati tana da dokoki da take da shi ne da za ta kare haƙoƙin mutane. Saboda haka sai ta yi amfani da wannan. Su kuma ƙungiyoyi sai amfani da damar da suke da su na akan ɗalibansu da almajiransu da mabiyansu wajen su saisaita su bi hanyar da ta dace a ilmance.